Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai suna mu gyara mata wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take daukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da wannan da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan waɗanda suke fama da kamar yadda muka sani abubuwan ne da yawa. Za mu yi magana akan wanda suke fama da matsaloli na jiki. Akwai abin da ake cewa body flush, akwai wani ganye da ake ce masa Senna Makki, wanda da Hausa mu muke ce masa flasko. Senna Makki yauwa. To Senna Makki wanda ake ce masa flasko, wanda suke fama da matsalar cushewan ciki ko kuma suna so su wanke jikinsu, kamar misali a ce ya zan ce wanke jiki, a ce jikinka gaba ɗaya duk wani datti kana so ka cire shi, so za su yi amfani da wannan ganye da zamu faɗa ta wannan hanyar da zamu faɗa, wanda Allah da inda suka yi amfani da shi to za a samu sauki, za a samu waraka ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon muna roƙo, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana yau zamu yi magana akan Senna Makki, wanda ake ce masa flasko ga wanda suke fama. Amma shi Senna Makki yana da contraindication shine abinda waɗanda ba a so su yawaita amfani da shi, domin zai iya basu wata matsala da ake tunanin zai basu, kamar masu ciki da masu shayarwa. Idan kina da ciki to ba a so ki dinga yawan amfani da flasko Senna Makki, domin zai iya baki matsala. Haka idan kina shayarwa su ma ba a so su rika amfani da shi, domin zai iya ba su matsala. Duk da masu cikin akwai wani lokacin da za su iya amfani da shi, amma ba koyaushe ba. Amma mai shayarwa kam za ta yi haƙuri ne sai ta kammala shayarwa sai ta ci gaba da shan shi. So yanda zaki, idan kina fama da, idan mutum yana so ko kina so ko kana so kai flushing ɗin jikinka, ka wanke jikinka daga duk wani datti, musamman ciki da maranka haka, so za ka nemo Senna Makki flasko ake ce masa, garin Senna Makki, ko ka nemo ganyen Senna Makki. In ka nemo ganyen Senna Makki, akwai kowanne abu yana da ɗabi'an shi, kowanne ganye yana da ɗabi'an shi. To kuma Senna Makki wasu da yawa idan suka yi amfani da shi yana yawan sa su gudawa, wasu kuma idan suka yi amfani da shi yana sa musu heartburn, zafin kirji yana sa musu. So dan ya rage wannan effect din, idan mutum ka samu garin Senna Makki kamar cokali ɗaya, akwai kamar yadda muka san fulawa tana yi, fulawa da ake roses da ake yi, fulawa da ake badawa ta soyayya, fulawa irin wannan fulawar, to jatta ta fi kowace kyau, da ita ne ake rose water, kuma ita kanta tana da fa'idan da ake iya amfani da ita. To idan aka samu wannan jar fulawar, nan ita ma sai a samu garin Senna Makki kamar cokali ɗaya, garin jar fulawar nan shi ma sai a samu kamar cokali ɗaya, sai a haɗa su. Idan tafasa za ka yi ka sha a shayi, sai ka tafasa su ka sha a shayi. Idan kuma garin su za ka yi ka sha a kunu koko, sai ka sha gari ka sha a kunu koko. Amma idan iya zallan Senna Makki za ka yi amfani da shi saboda rage wannan effect din na sa gudawa da dai sauransu, to ana so mutum ya sha shi a kunu mai zafi ko koko mai zafi, sai mutum ya dan zuba. Idan mutum ya zuba sai ya sha. To Allah da inda yana shan wannan, ka sha yau sai ka bari sai kamar jibi sai ka ƙara sha, yanda jikinka zai ke wanke ma jiki a hankali cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta mu gyara mata, domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.